أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Alhamdulillah. Wannan karatu ne na Alƙur'ani da muke gabatar da shi a TikTok da YouTube. Ga duk wanda ke buƙatar samun trainer akan Alƙur'ani mai girma da kuma sanin baƙinsa, to ya tuntuɓe mu a wannan page namu, ko Dan Albarka GGY a TikTok ko kuma Dan Albarka GGY TV. Zai neme mu akan comment section ɗin mu ya magana domin samun yadda za a yi samu wannan training akan Alƙur'ani da kuma sanin baƙinsa. Abinda muke fata 'yan uwa, ku taya mu da fatan dacewa da kuma mana addu'ar Allah ya samu gama lafiya. Wannan niyya ta mu Allah kada ya gajiyar da mu, Allah ya mana taimako, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu dace duniya da lahira, Allah ya samu da iyayen mu lafiya, Allah kuma ya rayuwar mu albarka, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da ƙarshe ina sa wayanda suke taimaka mu a wajen gabatar da wannan karatu, Allah ya musu albarka, Allah su ma ya faranta musu, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da wayanda duk suke da kyakkyawan niyya da san tunanin ya za a taimaka mana, to Allah ka faranta wa kowa dan albarkar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Daga ƙarshe Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka yadda mu so Annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.